manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ya ce da su shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaida zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune yace ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai kusa bai na maimaita wannan zance na zur da shaida zur, zance na ƙarya shaida ƙarya, har sai da sahabbai suka ce laita hu sakata, ina ba dai yayi shiru haka, saboda yadda yake maimaita abin dan ya nuna mana munin hakan cikin addinin musulunci. Abu na uku jifan mummuni da wani laifin da bai zo bai gani ba, ka ce masa mazinaci, ka ce masa dan luwadi, wannan kan bulala 80 aka ce ai maka in baka kawo shaida guda 4 ba da suka ganshi yana zina, kamar yadda suratul nur ta yi bayani. Sannan yana daga cikin wannan ma'ana jifan shi da dukkan abin da ba bai kai wancan muni ba, kamar ka ce masa makareci ko a jimlace ka ce masa fasiki ba tare da bayyana nau'in fasikancinsa ba. Abu na hudu as-sukhriya, abinda ake nufi da as-sukhriya wato yiwa dan uwanka izgili ko ba a dan ai masa dariya. Allah ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun. Abu na biyar jifan juna da sunan banza ko lakabi na banza. Ubangiji yace wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, ya samu cikin mutanen Madina al'ada su ba wani mutum ba sai yana da suna 2 ko 3 ko 4. Sai manzon Allah ya kiraye mutum da suna, sai ya ga sahabbai sun fasar dariya, sai ai wannan sunan baya san shi, ai sunan banza ne daga cikin irin wanda mutane ke faɗa ma junansu. Sai manzon Allah ya sake faɗin suna na biyu, sai a ce wannan ma haka, da kir za a kalato sunan mutum na gari ya bace cikin sunayen banza da aka jingina masa ake kiran shi da su. Sai Allah ya saukar da wannan aya wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ko daina jifan junan ku da lakabi na banza da sunaye na banza, sunaye na ba'a, ya munana suna na fasikanci bayan ku gashi yanzu kun riga kun yi imani. Abu na shida giba, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so ko da ko laifin sa ne. Wani mutum ya ce da yaji manzon Allah ya fassara giba da cewa ambatan dan uwanka da abin da baya so shine giba. Sai manzon Allah, sai wannan mutum ya ce ya manzon Allah, idan abin da na faɗa gaskiya ne laifinsa ne fa. Sai ya ce idan abin da ka faɗa gaskiya ne laifinsa ne, giba kenan kayi da shi. Idan ko abin da ka faɗa ƙarya ne ba ma laifinsa bane, to yanzu abin da kai ya fi giba girma, ya zama buhutan kenan, wanda shi ya fi giba girma. Sannan abu na bakwai ya uwa al'iza, cutar da mumuni da dukkan wata kalma. Ka faɗi duk abin da in ka faɗa zai ji takaici, zai ji haushi. Amma idan abin nan gaskiya ne, wa'azi kake, kira kake yi, kiran ka zai munana wa duk wani mara gaskiya, wannan baya shiga cikin fadin wannan. Abin da ake nufi ka faɗa masa wata magana a duniyance wadda za ta munana masa. Allah ce wallazina yu'zuna al-mu'minina wal-mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk waɗanda suke cutar da yan uwansu mummunai maza ko mummunai mata ba tare da sun yi laifi ba, to su tabbatar sun yi buhutani wanda yake mai girman gaske. Sannan abu na tara, zance na shirme, zance da ake kira allagau, yasashen zance, kawai zance na kashe lokaci, na rashin aikin yi, kai ba zikiri ba, kai ba salatin annabi ba, kai ba hailala ba, kai ba istighfari ba, kai kuma ba wata cinikayya kake kullawa ba, kai ba wani alkhairi ba, kai ba umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna ba, zance na harbati, zance na wanda baya da magayi, baya da wanda zai masa fada, abinda ake kira allahu, wanda ubangiji ta'ala ke nuna cewa bayansa na gari idza marru bil lagawi marru kirama, in sun zo wuri ana yasai san zance ba ma wai su ba, tashi suke su barojan ba sa zauna a yi da su. Wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la namtakil jahilin. Daga nan gurin abu na 10 cikin ababen da yawa jaba mu kiyaye harshen mu da shi, fadin zance wanda ba mu san ma'anarsa ba. Kawai mun ji ana yayin wata kalma mu ma mu faɗa, ko mun ji wani labari mu ma mu faɗa, ba tare da mun san me wannan ma'ana ta kunsa ba, ba tare da mun san sakamakon da zai biyo baya a in mun faɗi wannan kalma ba. Yana daga cikin munin zance abinda muka ji kwana-kwanan nan, wani daga cikin ministoci na wannan kasa tamu musulmi wanda ya fito daga yanki na musulmi ya faɗa. Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban kasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu
to wannan jifa tashi da aka yi shi da ƴan rakiyarsa, wanda in ba dan ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban kasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano cewa ga kimar sarkin Kano suka kyale shi har da ya rufe shi da malam babban riga aka kyale shi fita lafiya, aka fita da shi aka yi su mogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano sarakunan su da ƴan kasuwan su da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka hada su da mutanen Kano musulmai? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ka kwatanta shi da Atiku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin kalma ce? Wannan wata irin mummunar kalma ce? Wata irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci?